annabi Dawud ya ce ma mala'ikan mutuwa, ya ce mala'ikan mutuwa in lokacin mutuwa na ya kai ka gaya mini. Annabi Dawud alaihi salatu wassalam ya ce ma mala'ikan mutuwa in lokacin mutuwa na ya kai ka gaya mini. Mala'ikan mutuwa ya ce wa annabi Dawud, ya nabi Allah, ana la adri mata sayamutu ibn Adam. Subhanallah, ana la adri mata sayamutu ibn Adam. Mala'ikan mutuwa da kansa ya ce ni da kaina mala'ikan mutuwa ban san ranar da mutum zai mutu ba, ban sani ba. To baka sani ba ya kake an san ran ba, sai ce illa qabla mautihi bil lahza, idan ya so dan waɗansu mintoci ko waɗansu lokaci kaɗan, wannan Allah ke gaya mini sauka gwada bawa, ka je gida kaza ɗaki kaza, bawa na kaza yana wurin, lokacinsa ya kai, je ka an so min rai.